Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasrul haqqi wal haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد يوم منا مكوا دكوا فاتن الخير. Muna yi maku barkanmu da shigowa sabuwar wannan shekara a Ubangiji Allah ya sanya mun shigo a sa'a, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya saukar da alkhairi a gare mu, fitintunu zahiri da baɗini da annobobin da za su sauka a ciki. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Allah ya sanya muna cikin yalwa da aminci. Allah ka ba mu kariya da kariyarka alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kasantuwar cewa sabuwar shekara ta taho insha Allah, kamar yadda aka sani dai yan uwa muna ta faɗakarwa da tunatarwa da abubuwan da ya dace yan uwa a ci gaba da yi. To alhamdulillahi a yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko domin fito muku da sirri na jalabi domin samun kuɗi. Ubangiji Allah shi buɗa a cikin harkoki. insha Allahu sirri ne na suratul dahi, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ko kuma daha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ala ayi halin dai bisa ga ruwayoyi guda biyu na qira'a. Yan uwa, abin da ya kamata idan an yi wannan to kuma sirrin dafa'i na nan tafe wanda za mu aiko da shi insha Allah nan ba da jimawa ba, cikin 'yan kwanakin nan insha Allah, domin samun ingantaccen lafiya a cikin shekarar nan. 'Yan uwa, kuma wannan sirri yadda ake aikata shi insha Allah, za a samo ganyen kalgo manya, za a samo shi mai faɗi guda 130 adadin yawan ayoyin suratul dahi. Idan aka samo shi guda 130, duk guda za a rubuta suratul dahi, duk guda za a rubuta aya guda. Kamar aka rubuta daha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, sai a aje wannan, sai a dauko wani illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan min, haka dai duk aya guda bisa ganye guda, duk aya guda bisa ganye guda, kaga za ka samu ganye adadin ayoyin. To yan uwa, idan aka samu adadin ayoyin aka rubuta aka shanya shi ya bushe, to insha Allah sai a samu turmi sai a dake shi sai ya zama gari. To insha Allah sai a rinka shan wannan abu da ainihin nono ko madara, nono ko madara mai kyau. To insha Allah idan aka yi wannan, Allah ya soya da an haɗa jalabi na kuɗi insha Allah. Duk wanda kuka haɗu da shi, in dai ka tankare shi insha Allah sai ya ɗebo kuɗi ya baka bi iznillahi ta'ala. Yan uwa, idan an yi haka, sai a kwana 7 ake sha. To kuma sannan sai ka zo ka yi lazamin ita suratul tahi ɗin, za ka zo ka yi ta so 130 adadin ayar. Haka za ka zo ka yi ta. To in Allah ya yarda, in kai wannan sirri yadda aka ce, ba tare da mutum ya ce wani abu ko ya gajiya, to insha Allah zai ga biyan bukata bi iznillahi ta'ala. Zai ga abin da yake nema ya samu. kuɗi kake nema insha Allah, Allah zai azurta ka arziki mai yalwa mai faɗi biiznillahi ta'ala. Wannan sirri ne mujarrabin la shakka fihi, wa man shakka fihi to fa huwa munafiqun. Yan uwa, a jaraba a gani insha Allah. Mun san sai an bugo ana godiya insha Allah ta'ala. Yan uwa,
a ci gaba da karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una aƙalla a rana mutum ya yi guda 111 ko 1111 akan wannan fitina da ke damun 'yan uwa musulmai. Allah shi yayi, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan kashe-kashe da ake yi Allah ka hana, Allah ka zaunar da mu lafiya, musamman 'yan uwanmu na Sudan, a nan Najeriya da ake fama da banditry da sauransu dai. Allah ka yayi, Allah ka saukar da alkhairi a gare mu masu yi, Allah ka shirye su alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa, saboda karancin lokaci muke takaita bayananmu a nan, sai idan Allah ya kai mu domin fito muku da sirrin dafa'i na shekara insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, la quwwata illa billah. Alhamdulillah.